farkon tafiya ta zan saka Allah a gabana. Waka ta nake yi kan mami uwa ta mazaje. Mama gaba ta aji kuma ta wuce da yinku. Masu yin zagin ki bar su da Allah na jin su. Rabu zai saka miki duka abin da ke bai da ki. Kuma jiya fujiya na ce muku a yazara ta kike. Masu yin kazafi kusa ne sheri ya zamo dan aiki. Kamu na baka wannan kuma Allah ya tsare ki. Kin zama gumbar dutse kirmi sha da ka ba yaki. Sau da kiran Allah ne ba kiran garbi ba. Ne mana la kuma wannan bai zamo sheri ba. Bai zamo sheri ba ba zai zamo to sherin ba. Mama gaba da aji kuma kin wuce da jinsu. Mami zan wawake. Mami zan wawake. Mami zai hakuri mata zagin ki kiyo tsala su. Dan kin ya saba su. Haushi ya kashe su na faɗi maka kiran Allah ne. Sai ido sai kalla domin ke rike jallalla. Masu yin bibiya da bagaraniya ta koma kanku. Masu yin ujirin cutarwa Allah ya bar ku a kanku. Ta rike ku faɗi. Ta rike ku faɗi laila fiye korafi aniyar kowa ta bi sha kashi. Na riga na faɗa shi mai haƙuri baya ta waya ai. Duk tsananin tafiya. Duk tsananin tafiya nasara ce zai iska gaba shi. Wanda ya bi saman kaya maka nisa ba ka yi ciki. Sai haƙuri ajiya. Kai ma ka yi roƙon ga Allah zai yi ba ka irin shi. Raga Allah mai kyauta ne shi ga duk bawan shi. Ta shi karka yi bacci ka roƙo Allah ya baka rawanka. Ka tire asada ta ruhi kar ta kai ka tabarka. Mami zara haƙurin kishi yake burge ni. Ga haɗi kyawawa, ga ta da hannun kyauta, ga ta babu mugunta, ga sanin daraja ta mutane wannan ba a barinta. Rayuwarta take baruwanta da kowa ya raba ba, ga ta gane zuwa ko manta da